Ya Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein. Sunanka ne a farko Allah gwani ya Hussein kuma ya kai. Wato bayan rasuwansa duk abubuwan da aka ce a yi masa wanka, aka yi masa sallah, aka yi masa likafani, yanzu an ɗauka za a je domin rufewa. saboda haka sai Marwan bin Hakam ya hawo kan alfatarinsa ya ruga wajen ummul mu'minin ke ce mata, ya ummul mu'minin إن الحسين يريد أن يكون أخيه الحسن مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ga Hussein can ya ɗauki ɗan uwansa Hassan zai je ya binne shi tare da kakan shi. ya ce wallahi inda fara roma a jaddihi zahaba faku abiki wa sahibihi ونسي بهما الناس ولا يذكر فيها إلا الحسن وجدي. إذا يتي والله إن كبري أكتي أكبرني شي فصلة تعيشي تو الفرمان بابن كزيتو da abokin shi ba wanda zai sake kallon su da matsayi ko da wani daraja, za a manta da su, za a zamanto abin mantawa, abin tunawa kawai daga Hassan sai kakan shi. Sun tsaya a tafarkin kusan zamo shuhada, sun cika da wila'ar ku ya Imamu Sayyidi. Sun tsaya a tafarkin kusan zamo shuhada, sun cika da wila'ar ku ya Imamu Hussein. Ya muƙaddir ya mai kadarta al'amari, gashi mun kuma dawowa cikin shiri. Istigasa da muke ta yi cikin shi'iri, ya rabbi ga mu wajenka da shi Imamu Hussein.